Baba kace baba kan me kake magana? Kace me baba? Magana muke yi akan magana ya zo karshe duk wani surutun da an yi ba ya karya yanzu ne an yi daidai Allah ya kawo karshe magana ya. Kace ne? Mawaka da aka zo aka ce an yi magana an kashe maganan su a baya ƙarya ce yanzu nan muka zo Me gaskiyar maganar? ga mawaka nan ga suna ga sa Da kuka ce me magana gaskiya? Abin da aka yi propaganda a baya ƙarya ce. Yau Allah ya kaddara cewa waɗanda an da gaskiya al'amari suka zo suka shiga ciki kuma aka ji ƙarfi al'amari. Kamar shi shugaba Yala tare da su baban Tinubu El Ma'azu da sauran da Forest da Isa Forest. Kun manta da wacce yarinya? Kuma suna ɗaya daga cikin suka zo suka Allah ya kyauta. Kamar muna bakin kofar kamar muna bakin prison ne ko? abin da ya kamata ku sake kuma